Ni idan na zo kawai karɓar goge nake in ɗaga wayar Zubairu. Kamal, ban san me zan yi ba. Yanzu shi kenan haka rayuwa ta koma in kana neman halaliyanka kafin ka samu sai ka sha wahala sosai. Amma ka duba yanda. Kada ka karasa saboda na san duk abin da zai fito daga bakinka ba alkhairi bane. Kuɗi muka zo karɓa yanzu. Kuɗin kuma wanda ka karɓo a banki ɗazu. Fata na Allah ya sa ba kai buƙatar kanka da su ba. A fito da su. Wai me yake damun ka ne na ganka cikin damuwa haka? Wallahi babu komai mama. Baka saba mun ƙarya ba tun kana yaro. Kar ka fara yanzu. Ka faɗa mu abin da ke damun ka. Dalla mai gida ka kyale ni mana. Wai ya zai da tsaya ana wani jayin da wannan tsohon ne. Kamar nan fasa kansu ko na wuce gurin muna. Alhamdulillah. Ba abin da suka yi muku ba? Kai, wannan rayuwa tsakanin jiya da yau. Rayuwa ta soya. Mai lafiya za ka ƙara shigowa mutane gida a ƙara firgita mutane? Alhamdulillah. Da ba taɓa kowa a gidan nan ba. Haka ne ba wanda aka cutar malam da Allah ya tafi ka ba mutane. Suna ja. Faɗa min me hakan yake nufi. Kudare ne ai da rana na ganki, tuyo dan na ganki, mi aure mu zauna yarinyar Hausawa. Zuciya ta na bugu in na ganki. Asad! Mama. Wai me yake faruwa na ganka cikin damuwa? Wallahi babu komai mama. Baka saba mun ƙarya ba tun kana yaro. Kar ka fara yanzu. Ka faɗa mu abin da ke damun ka. Wallahi kaina ne na je na dan sassara mu. Zan iya yadda, amma ka sha magani? Eh na sha maganin. Ban ga Mujahid bane, ina Mujahid yake. Ka manta sun koma makaranta? Oke, na sha ya ɗauki maganan da muka yi da shi ne. Wani magana kuka yi? Mun yi magana da shi zan canza mai makaranta saboda na lura wancan makarantar kamar baya samun isasshen karatu. Ni na ce tafi makaranta, saboda na ga can ɗin ma bai da makusa ai. Wai ba ma wannan ba. Jaka da na gani a ɗakin ka jakar waye. Cikar burina, cikar burina. Ki
kin bude ne? Ina tambayan ka wani tsorata. Jakar waye? Ni ma ba ni da masaniya a kai. An taɓa gani mutum ya kawo abu sani ya ce bai da masaniya a kai? Ina wannan abokin nawa wanda muke kika gama tare da shi ranar mun shigo. Wallahi shine ya bani amana ya ce in zo in ajiye mu, ni ma kaina ban san menene a ciki ba. Kuma dama duk addu'a na da nake Allah ya sa ma baki buɗe kin ga menene a ciki ba. To ta yaya za in buɗe bayan ka ce amana aka baka? In ban taya ka riƙon amana ba, ai ba zan taya ka buɗewa ba ko? Haka ne. Banda abinka kai da nasu maka je da zamu biyo mu kake kokarin dawo da tambaya a kaina dan da na san da yadda zai ai ba zan zo ma ka ba in bari abu ya sha kaina ka san iyaye suna da matuƙar wayo da kuma zamanci maka ya kamata babban banki da zai sannan ya kamata ka sai kadarori da waɗansu abubuwa wanda za su ɓoye yawan kuɗaɗen ko don hakan sai kawo da idon mutane a don kuwa ka sani da haka mutane dukkanin kawo su zai dawo ni ma yanzu abu karka da idan har suna da yadda mu kuma za mu yi amfani da wannan zai nuna musu mu cika domin kuwa na tabbata hanyar da za mu ba ta mana wani dogon ciki hanya kana ga kanmu za ta yi da ko abokina haba abokina tun yadda mata kawai ka kwanta da hanyar kai ne na fahimta za ka sha ba lamarin umma ne ne to amma dai Duk da dai kai ka fitar da mu daga cikin ƙangin da muke fama da shi. Amma sai dai... Don Allah mama, kada ki hana ni cika ladan da ne. Domin muddin kika yi haka, sai in ga kaman baki nuna yarda a tattare da ni ba. Bayan ni kuma a kallon mahaifiya nake miki. Wannan dalilin ne ya saka ne muku kyauta wannan gidan. Ba don komai ba saboda farin ciki wanzu a tattare da ku. Dan Allah mama, kar ki yi amsan abin da ya so mana da ita. Dan Allah ma muke aminci. Ba hanawa nake yi ba. Abin da nake so ku gane, ina so mu tantance shi waye. Wane irin tantancewa kuma mama? Bayan shi da ya yi iyakar iyawarsa wajen ganin ya tantance mu daga cikin halin kuncin da muke ciki. Dukkanin maganganun da kuka yi ina sauraron ku ina daga waje. Dalilin da yasa na shigo na ga maganar ba ni karewa bace. Shi yasa na ce bari na shigo kila idan baki ya yawa saki aminta da abin da ya zo mana da shi. Duk wani kokari ya yi shi a cikin danginmu. Dan Allah mama kada ki karya masa gwiwa. Wannan ai sai ya ji ya kasa karasa aikin alkhairin da ya niyya. Dan Allah mama muna roƙonki a matsayinki na mahaifiyarmu ki mana wannan alfarmar domin ganin farin ciki ya ci gaba da wanzuwa a tsakaninmu. Abokina gaskiya ba karamin daɗi na ji ba ganin da mama ta amince da wannan magana da muka je mata da shi zuwa yanzu ya kamata ka saka ranka dukkanin abin da kake da burin ka cimma shi iya bakin kokarinka dangane karka sare haka ne na gode kamar da kulawanka a rayuwa muddin idan har ka sare hakan shine zai bada damar duk wani abu za ka taɓa samun cikawa
Allah sarki rayuwa. A baya an taɓa ta yi makamancin irin naka. Amma da ke wancan lokacin rayuwa ba ta juya min baya ba sai ban karɓa ba. Maganar ka da Hausa kake sai kuma yi maka manzauraci. Kar ka matsa man dan Allah akan sai kaji domin na tabbata za mu kai kadamin da dole sai kaji. Wanda ya kamata kai ma ka san ko da a'a kawai ka gane ko bar wannan magana da yi wata kawai. Amma me yasa ka faɗa haka? Kaji yadda aka yi na shiga mummunan wannan rayuwan tun daga rana har zuwa yau. Na kuma tabbata ranar da muka yi fashi a ranar ne ya ɗauki wannan sarƙa. Wataƙila sai da ya ɗauki sarƙa ne rasa mami zai yi da shi shine ya ɗauka ya ce in ba mu ƙanwata ni kuma je na ba mu budurwata. Ni kuma saboda ƙaunar da ke tsakanina da Kadimilla shi yasa na ɗauka na bata. Ashe na mai da kaya gidanta ne. Babban magana, lallai wasan ba nan kusa bane. Abin da na gani kenan. Gashi mahaifinta ya ce yana son ganina, na tabbata idan aka bi diddigi abin da zai faru kenan. Kuma na tabbata idan har ya samu labarin cewa da ni a cikin wanda suka shiga suka fashi a gidan nan ba zai bani ita ba. Yanzu ya zan yi kenan idan har ban same ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle na shiga uku. Domin tsarin ƙungiyar nan duk wanda ya ƙoƙarin bankaɗa sirri ko ya ƙoƙarin saɓawa akan duk abin da aka umarta ko ya ƙoƙarin fita to lalle kuwa za a illata rayuwarsa. Kuma wallahi ba za su kyale shi ba sai sun raba shi da duniya ba su da imani. Wallahi ina son Kadimilla kuma ba zan iya rabuwa da ita ba. Asad, kwantar da hankalinka. Insha Allah za ka fita. Da ba da niyyar ka shiga yanayin rayuwa ne ya sa ka shiga. Ni ma kuma ni maka uzuri. Lalle kana cikin jarabta. Kai. Shi kanshi fashin da ka shiga jarabta ne babba. Amma ina so in baka shawara kai amini na ne. Ya zama maka dole ka fita ƙungiyar nan. Haka ne na fi amma ya zan iya fita a cikinsu bayan kuma na kaya maka dokan shiga wannan ƙungiyar. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kunawa ta yi muku yawa tun ɗaza an tura ku wuri amma ba wani amo ba labari. Ya na garan ku da abaci daga gani yau ba an samu matsala kenan. Mun haɗu ne da ɗaya daga cikin wayannan yaran, wayannan matan nan mun haɗu da ɗaya daga ciki yanzu haka. Aikin banza wacce kenan a ciki? Dama ina neman yau sai dai ku fanshi kan. Ina za ku je? Dole ni farautan maza nake, amma yau kun zo a daidai lokacin da nake farauta. Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri kar ku cutar da mu. Ke an ji haƙura. Kamar ya mu fanshi kanmu. Ke abin da shi yake nufi yana nufin zai keɓe ne tare da ku. Ku ba shi gane zancen ne. Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri kar ku ɓata mana budurcin mu. Wallahi shi kaɗai ne a gare mu. Ai da ba Allah ne turo. Ai da ba sai yau. Dan Allah bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Ke! Kar ki kuskura ki ƙara faɗan abin da yake cikin bakinki. Kawai kuna cin darajar ku mata ne. Amma idan kika sake ki ƙara furta abin da yake bakinki ko wannan ganin kawai zamanin ka abin da ya fi abin da muke so mu musu ne. Lalle oga ka iya zaɓi. Faɗa naka cikawa namu. Yadda kake so haka za a yi. Kai banda ta raba ka tara mana bayan ka san ban ki sai karar da shi ba. Ki rike ni da kyau kuma ki shirya gudu. Na shirya.
kai ma baya ka badalta daga baya ba kai gaskiya na aikata babban kuskure. Kai, gashi ma ko kitsan ni ba a yi mun ba. Gashi mun karya dokan aikin momi. Gaskiya ni kaina na yi nadaman biyu ki da nayi. Dan na tabbata da yanzu muka koma gida dole sai umma ta tambaye mu dalilin da ɗaya wannan da muka yi. Gashi ni ba a yi min kitsan ba, da na sani kai ka fara yin gaba ka an so saƙon. Ki bari kawai, laifi dai mun riga mun yi. Wallahi babba mako gashi yau dadi yana gida yau wuke. Gashi muna da nisa da cikin gari, kawai kin kwaso bikin kamun bayan gari saboda wani dalili naki daban. Kai hakuri, na san ni mai laifi ne, duk abin da zaka faɗa ma na amsa. To yanzu kawai mu tafi mu kokari mu samu abin hawa don mu koma gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru na kake wani inna lillahi? Me ke faruwa? Cikar burina, cikar burina. Dan Allah ku yi haƙuri kar ku cutar da mu. Sai ki rufe mana baki dole sai kin ba mu haɗin kai kin ba mu abin da muke. Kar ki manta ni ƴar uwarki ce mace. Bai kamata ki zama sanadiyar lalacewar rayuwata ba. Dalla ki ma mutane shuru. Ni ce uwarki, ki je can ki nemi uwarki, ni ba ƴar uwarki ba ce. Wayo Allah ido da wayo. Wayo ido da. Wayo ido da, wayo ido da. Wayo ido da. Ya aka yi? Ke me faru? Kamar ni a ce ina tare da ku wata tawatsan ƙasa a idona. Wannan ba uzuri bane wallahi ba zan lamunci wannan. Haba ni zago. Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka samu albarkar tana a gurin rabba. Nema halali dan uwa guje mashari dan ba alkhairi nema. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi.